Labari na 78, Alheri gadon bacci. A wata ƙaramar makarantar sakandare ne a cikin birnin Kano aka yi wani yaro mai suna Iliya. A kullum Iliya sai ya makara wajen zuwa makaranta, a kullum kuma sai malamai sun zane shi, amma duk da haka Iliya bai taɓa fashin zuwa makaranta ba. Malamai sun tsane shi saboda wannan ɗabi'a tasa, kuma ba su kan sassauta masa ko da rana ɗaya. Duka ya zame ma Iliya jiki, ba kasafai za ka ga ya yi hawaye ba idan ana dukansa, kuma babu wanda ya taɓa tambayarsa dalilin makararsa. Wata rana Malam Habib yana kan aikin kula da ƙofa kusan ƙarfe 9:30 sai ga Iliya ya iso kamar yadda ya saba a makare. Ya cire hannu zai masa bulala sai ya ga Iliya yana hawaye, wani irin tausayi ya kama shi sai ya ce da shi, tashi ka tafiyarka. Kashi gari Iliya ya sake makara, Malam Habib ya koma yafe masa. A rana ta uku ma ya so ya yi masa afuwa, amma a wannan karon duk sauran malamai suna ganinsa sai kuwa suka yi ca a kansa suna zarginsa. Iliya bai san lokacin da hawaye suka karyo masa ba, sai Malam Habib ya dube shi a cikin tausayi da murya mai laushi ya ce masa, menene dalilin makarar da kake yi a kullum? Maimakon Iliya ya bashi amsa sai kawai kukansa ya tsananta har yana shashsheka tare da kuma zubar da hawaye. A nan sai Malam Habib ya kamo hannunsa ya zaunar da shi kusa da shi, yana shafa kansa yana bashi haƙuri yana rarrashinsa don ya bashi labarin abin da yake faruwa da shi. A cikin kuka Iliya ya ce, mahaifina ya rasu tun da daɗewa, mu 4 ne ya mutu ya bar mu a gidan haya, ba mu da mai agaza mana, ba mu da mai ba mu abinci, babu kuma wanda za mu kai kukanmu gare shi. Wannan dalili ne ya sa mahaifiyata take sana'ar sayar da kunu. A kullum safe idan ta dama kunun, ni ne nake tafiya an kai shi cikin gidaje, kuma da wannan sana'ar ne muke cin abinci, da ita mahaifiyarmu ke kulawa da mu. Bayan haka a tsakanin unguwarmu da wannan makaranta tafiyar awa 1 ce, a ƙafa nake tahowa, kuma wallahi har gudu nake ƙarawa da shi, amma babu yadda zan yi sai na makara. Wallahi malam ba da son raina nake makara ba, lalura ce, domin duk ranar da ban ɗauki tallan kunun nan ba za mu samu abin da za mu ci ba. Sa'an nan kuma mamata ba ta so in yi hasarar karatun nan, ta ce duk wanda bai yi karatu ba ya yi hasara a rayuwarsa. Malam Habib da sauran malamai duka ba su san lokacin da hawaye ya kubuce masu ba, saboda tausayin yaron nan da dubin tsawon lokaci da suka ɗauka suna ganin laifinsa suna azabta shi. Nan take Malam Habib ya jagoranci wani taro na gaggawa wanda a cikinsa malamai suka tara kuɗi suka saya wa Iliya sabon keke, kuma a lokaci bayan lokaci malam yakan bashi kuɗin sayan sabulu don wanke kayansa. Wata rana ma har 'yar taliya da shinkafa yake yi masa guzuri domin ya kai wa mahaifiyarsa. Tun daga wannan rana Iliya bai sake makara ba har ya kammala karatunsa a cikin nasara a wannan makaranta. Ikon Allah, shekaru 19 bayan ya gama wannan makaranta, Iliya ya kai ziyara a wata asibiti cikin birnin Kano. An gayyace shi ne don ya duba wasu marasa lafiya da sha'aninsu ya buwayi ƙananun likitoci, a lokacin da shi kuma ana ɗaukarsa a matsayin wanda ya fi kowa ƙwarewa a fannin tiyata. Shigar Dr. Iliya ke da wuya a asibitin, sai kwatsam ya ci karo da wani bawan Allah ana ɗauke da shi a keken guragu. Kamar a mafarki, ko da ya duba sai ya yi arba da Malam Habib wanda yake fama da ciwon shanyewar ɓarin jiki ga kuma ciwon shuga da ya addabe shi tare da hawan jini a wannan lokaci. Dr. Iliya bai san sadda ya kai ƙasa a gaban Malam Habib ba, yana zubar da hawaye. Da Malam Habib ya gane shi sai ya ɗora hannunsa a kansa yana shafa shi yana cewa, Allah ya yi maka albarka Iliya. Babu ɓata lokaci, dakta ya sa aka sa Malam Habib a motarsa suka zarce sai wata babbar asibiti mai tsada inda ya rika kula da shi da kansa tare da biyan duk kuɗaɗen magani da ake bukata. Cikin ikon Allah, Malam Habib ya warke garas. A yayin kai shi gida sai likita ya fahimci irin halin kuncin rayuwa da tsohon malaminsa yake a ciki. A nan ne ya sunkuyar da kai ya ce masa, Malam, idan babu damuwa akwai tsohon gidana da na tashi bayan na gina sabo, sai mu je in kai ka can na baka shi kyauta. Akai Dr. Iliya yana kai wa malaminsa ziyara har ya saya masa sabon injin niƙa domin shi da iyalinsa su rika samun abin da suka ci. Darussa: ka yi uzuri ga duk wanda ka ganshi a cikin wani hali, watakila ba zai iya furta uzurinsa ba. Yana da kyau mu rika bincike kafin mu yanke hukunci akan kowane lamari. A lokacin da rayuwa ta yi maka daɗi, ka rika tuna cewa akwai mabukata masu shan wahala waɗanda sun cancanci taimako. Ka shuka alheri, a gaba za ka je ka tsince shi. Duniya juyi ce, wanda ka gan shi yau a wulaƙance kada ka raina shi, watakila shi ne macecinka can wata rana.